sallah ta zo umma ba ta layya ba gashi ban da sana'a kai ko ragon waye gaskiya umma sai ta layya da shi mahaifiyar tawa guda a cika ba za ta layya ba ko ragon waye sai ta layya da shi. Ka rika canjin na kuma ai gobe sallah. Ina Ramatu. Ramatu Allah ya kara kun sallah. Da Allah ki rike da wannan bari je nan nemo mai yanka. A rike can da mai yanka da wannan bari je nemo mai yanka. Kulle kofa fa. Sabida akwai barayi raguna. Wallahi akwai barayi raguna bari Assalamu alaikum. Yawwa, ni ne an aiko ni ɗau an cira mu. Yawwa, me yanka ne? Ba matsala. Yau da Allah samari dakata. Da Allah ba gonda rago ba ina ta? Zinnin magarai. Ya sha kwanan nan? Me ka sata?